Mariya, wai shin yaushe baba zai babu wannan zoben nan ne? Hakin san lamarin batun baba kisa shi an bi shi sannu a hankali. Ba shi mun tilasa mai ko wani abu ba kin gane so kake samu damuwa. Ni dai gaskiya na damu da ya bamu wannan zobe saboda mu san yadda dare yayi muna. Raliya, da sannu mu za mu mallaki zobe. Kin gane? Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Me na ganin ku na zo ke sai ke tattaunawa? Babu wannan ba abinda muke tattaunawa kawai dai wani zatutuka ne muke nazarin shi. Bisa yanda ni da ku muke kuna tattaunawa ba ku barin sani. Ba abinda muke tattaunawa illa batun mahaifinmu muke yi. To, tun da kun fara haka dai ba masala Allah sa alheri na ciki. Amin. Wai shi ina zaki je ne na ganki? Wallahi na ce muku da ni garke ni wo. To shi dai mu tafi tare. Okay.